malamina ya rasu, Allah ya gaba masa. Ina jin nayi magana sa amin barin nan, shine na'ibin Sheikh Dahir Bauchi ne, a hannunsu muka fara karatun addini. Malami ne dan dariƙa, idan ya zo ya kafa zaure yana koyar da littafai sai kaga yan izala sun fi yawa. A to kai kaza kakka je kai karatu, ka zauna da jahilci, ka tsaya kana cewa su ne jahilai. Na sha gaya muku wannan, kai kiyaye kanka. Yan dariƙa suna karatu, dan kana dan izala ba ka san mutum ko kana da matsala da shi, wannan matsalar ka ce, amma karatu kai ka san mai karatu ne. Haka zai zo ya zauna ya kishingida, kana karanta askari yana ma gyara, kana karanta mudawwana yana maka gyara, ce dubo bakin nan da kyau. An gane ai. To kaji kai kake karantawa da littafi kuru-kuru, shi ko yana ma gyara. Yanzu ba ta fassara ba, tun a bakin kana jan bakin yana jan ka. Yanzu don Allah kai ne malam ko wannan? Saboda Allah. To kaji yanzu wani bai jin daɗi an ce dan dariƙa. To kuma gaskiya guda ɗaya ce ko? Hakanan malumanmu na allo, malam wani ya wa ƙur'ani hadda ta gaske, ba hadda neman kuɗi ba ta musabaka, a'a haddan neman ƙur'ani. Kasa akwai hadda neman kuɗi. Ƙur'anin ya haddatu. Idan aka zo wata kalma sai ya tsaya ce maka 10 ne, in aka wuce wata kalma ya ce 15 ne, in aka wuce ce guda kaza ne, in aka wuce kaza ce guda kaza ne. Haka ya san ƙur'ani. Ka fi shi tajwidi da zaƙin murya, amma dai in kuka shiga cikin ruwan zai batar da kai. Ana gane wai. Na yadda a ce iyayenmu gwanaye, alarammomi masu makarantar allo, na yadda a ce ba su da tajwidi mafi yawa, na yadda. Kuma na yadda a ce yanayin karatunsu ana samun kurakure, duk na yadda. Amma abin da ba zan yadda da shi ba, a ce malaman allo an fi su hadda, zaunan na hadda, girkakke hadda ta gaske, har yanzu tana makarantar allo. Kuma ko yanzu idan da za a shawarce ni, kuma tsari zai zama muna da ƙarfin mu yi tsari, to za a koma yin hadda da allo ne. A rubuta wa yaro, ko in rubuta da kansa, tun yana rubutun ɗaya ya sama ɗaya ya ƙasa, wata ran zai koma rubutun ya miƙe daidai, yau da gobe. To kaji, ya tsaya ya haddace da kyau. Waɗanda aka ba da labari suna yin wannan su ne su malam suraka, suna nan a kura ko malam kura. Karatun allon yaro zai yi kuma ya hadda lafiyayya, amma da tajwidi, tunda shi ma ɗan musabakan ne, ga allo ga tajwidi. Abinda muke so iyayenmu gwanaye su sako su karɓi ilimin tajwidi, ba ƙur'anin su za a kwace ba. Gyara ne ka bambanta wannan harafi da wannan, ka iya fitar da lafazi, nan ne gyaran su yake. Amma fa hadda suna hadda. Na faɗin abin nan ka zo ka ce to sai a ki faɗin gaskiya dan kai, haba mala. Ai da zan samu dama ni duk wa'azi na kan izala zai kare. To so nake mu gyaru, ko ku ba mu so mu gyaru?